Bismillahirrahmanirrahim Shattu babi na biyu. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing su a group ɗinku. Idan ba ku manta ba baya mun tsaya inda. Ta san idan ta rasa gwaggwaji. Gatanta ya gama zubewa warwas. Mutanen nan ta ga ba su da zumunci. Ko a yanzu haka ita take yi wa gwaggwajin komai, hatta da gyara jiki idan ta ɓata. Iyakacinsu da su ci abinci shi ma ko yaro ƙarami zai iya cinye shi. Ranar wata Juma'a daidai da rasuwan Malam, sati 8 suna kwance gwaggwaji na nishi sama-sama ta ce Shattu, ko bayan raina kada ki zauna a nan. Tunda kin ce Maryamu ta gaya miki inda mahaifiyarta take, ki yi tafiyar ki can. Waɗannan mutanen kowa kansa ya sani, ga 'yan ubanci da suka sa a kansu. Ba za su riƙe ki da gaskiya ba. Ina jin tsoron in mutu in bar ki a nan. Don haka na daɗe da tanada miki kuɗin mota. Ta faɗa tana lalube a cikin bujanta 10,000 cif ta ciro ta miƙa mata. Ki ɓoye Shattu, ki adana su, Allah yi wa rayuwarki albarka. Ya kare ki daga sharrin dukkan abin ƙi. Ba ki da wani gata sai dangin mahaifiyarki. Saboda haka ki tafi can, ni na san lokaci na yayi. Mutanen nan mugaye ne. Duk 'yan uba suke da Malam, dalilin gallazawar da suke mana da saran ɓoye. Yasa muka gudu muka bar su. Yaranmu ta dalilin azabarsu 3 muka rasa. Don haka ke ma ba za su bar ki ba. Tari ne ya fara sarƙe ta tuna ta fara aman jini. Zuciyar Shattu ta bushe. Ta riga ta saba da mutuwa, ta san ita ɗin ma mutuwar za ta yi. A jikinta kuwa gwaggwaji ta saki kalmar shahada ta mutu. Ko alamar hawaye babu a idon Shattu sai zuciyarta da take wani tuƙuƙin baƙin ciki. Ta ja mayafi ta rufe mata fuska, ta ja gefe tana jan wani numfashi mai huci. Ta tabbata yanzu ba ta da wani gata. Sai asuba ta sanar da mutanen gidan mutuwar gwaggwaji. Ba tare da wani nuna jimami ba suka yi jana'izar ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Bayan kwana 7 rayuwa ta canja wa Shattu. Zancen gwaggwaji ya fara tabbata. Ko abinci ba sa bata sai ta yi musu aikatau. Ƙarshe suka ce za ta fara fita tallan nono. Bayan ga 'ya'yansu mata ba su ɗora musu ba. Cikin dare ta ji Jatau suna shawara da ɗan uwansa. Wai su haɗa ta aure da Liti. Yaron da kowa ya shaida ɗan ta'adda ne. Aiko Shattu a daren ta miƙe ta shiri. Tabbas lokacin barin garinta ya yi. A yau za ta tafi dangin uwarta. Cikin duhun daren ta fito sai dai kafin ta kai ga ɗarewa ƙaramar katangar. Jatau ya haske ta. Waye a nan? Waye nan? Jatau ya sake faɗa. Da sauri Shattu ta juya ta yi kamar za ta shiga bayan gida. Murya can ƙasa ta ce ni zan zaga ne. Tsaki ya yi shige yana bambamin faɗan iskancin banza da hofi. Kawai ki nemi firgita ni cikin tsohon dare. Zan yi maganinki mai kama da ifritan aljanu. Shattu dai bata ce komai ba, ta bi bayansa da harara tana sakin ƙananan tsaki. Arada Allah zai kai mu lokacin da zan yi maganinku. Yana shigewa sadaf-sadaf ta shige bayan gidan. Ta kuma haure ƙaramar katanga ta bar gidan a guje. Shattu duk da kasancewar ta yarinya da ba za ta gaza shekara 12 ba. Tana da wayo da kaifin basira. Hakan yasa bata sha wuyar kai kanta ta sha ba. Ta hau motar da za ta kai ta har cikin gari sannan aka saka ta a motar garin Bauchi. Tafiyar awowi ce ta kai su Bauchi ko daga nan ta tambayi motar Katagum. Yaron tasha ya sa ta a motar da za ta kai ta Tafawa Balewa. Daga nan ne za ta samu motar Katagum. Suna isa kuwa kasancewar gidan babban gida ne. Bata sha wuyar neman sa ba. Aka sada ta da family house ɗin nasu. Duk inda ta wuce sai an bi ta da kallo kasancewar ta yi kama da mutanen da ake kira bararoje. Jikinta dukun-dukun, hakanan kanta she look very dirty. San bata damu da rufe gashin kanta ba. Haka take tafi wurjajen da slippers wari da wari a kafarta. Gida ne babba irin gidan mutanen da, mai ɗauke da ɗakuna birjik a kowane shiya. Kasancewar nan ne ainihin gidan sarauta na garin. Ya sha gyara sosai da fence kana gani dai ka san ba wahala a tattare da ahalin gidan. Fili ne fatal ga manyan bishiyu ko ta ina. Rashin sanin inda za ta ya sa ta nufar wasu yara da ta ga suna wasan ƙwallo a harabar gidan. Ganin ta gurin ya sa suka arce da gudu don su tabbas zatansu aljana ce. Tsaki Shattu ta ja haɗe da koma can gefe da ƙullin kayanta ta zauna. Ibace-ibacen yaran ne ya fito da ahalin gidan a ruɗe suna duban yaran da suke faɗa. Aljana, aljana. Shattu ta girgiza kai tana jiyo su daga waje.
A zuciyarta ta ce ai kuwa sai kun ci ƙwal uwarku akan iyayenku zan wuce. A aljanar zan zo musu kafin na bayyana kaina. Da sauri ta rike sumar kanta tsaf ta miƙe ta hau zare ido. Ta shagiɗe hannu ɗaya ta dumfari babbar shiyar da ta ga yaran sun nufa. Ba zato ba tsammani suka ganta a tsakiyar filin, kankace mai iyayen yara sun yi hanyar neman tsira. Sai tsohuwa Dada da aka bari jikinta yana bari. Tana faɗin innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku yi min aikin gafara wallahi ba laifina bane. Shattu ta cizgune fuska ta dumfari Dada. Ai kafin ka ce mai Dada ta saki gudawa da fitsari a wando. Ganin tana shirin faɗuwa Shattu ta tuntsire da dariya. Ke tsohuwa dakata, kada ki sume min ni ba aljana bace. Kamar yadda kuka ɗauka mutum ce ni diyar Maryama, ya wajen ɗanki Lamido. Dada ta zaro ido tana kallon ta kafin ta ce ki rantse da Allah. Shattu ta ja tsaki. Kwaran kwaza ni ba aljana bace. Ko kin ga kofatuwa kafata? Sai sannan Dada ta ja dogon numfashi tana zamewa a jikin bango za ta zauna. Shattu ta kalli gudawar ta ce tana toshe hanci. Sai sannan Dada ta lura ta saka salati da sauri ta rarrafa ta shiga bayan gida. Shattu kuwa sai tuntsira dariya take. Sai Dada ta kintsa ta dube ta bayan ta kai ta rumfarta. Ta je ta kira matan gidan. To duk ku fito ku ji min bayani. Wai wannan diyar Maryama? Maryamu da tuni Lamido ya sallama ta, ga diyarta mai kama da Jinni ta bayyana. Shattu ta girgiza kai a hankali ta furta, zaki bayani. Sai sannan kowa ya fito cikin tsananin ta'ajjaji ana kallon Shattu. Wai wannan jinin Lamido ce, yarinya kamar fulanin daji. Ita kuwa Maryamu mai yi mata zafi ta zaɓi rayuwar daji akan rayuwarta, cikin gata da mutuncinta. Ɗaya daga cikin matan ta faɗa Shattu ta watsa mata wani kallo haɗe da cewa, yo haka kaddara Allah ta zaɓa mata, kuma kada a sake a zagi uwata, don kuwa ba ta raye a rado rai ne zai ɓaci. Ta faɗa cikin kararriyar Hausarta da Fulanin Usuli. Gaba ɗaya suka zaro ido. Dada ta saka kuka. Yanzu ‘yan nan ce Maryama ta mutu? Inna lillahi. Yau ya Lamido da Liman za su ji da wannan baƙin labarin. Kullum zancen su na Maryama ne. Ta faɗa tana jan majina hawaye shaɓe-shaɓe kafin ta share hawayen ta tsaf. Ta mayar da kallon ta kan Shattu tana mata kallon ƙurilla. Wata shaida zaki bamu mu yadda ke ɗin jinin mu ce ɗiyar Maryama da su. Shattu mata wani kallon shiƙiƙi a radin Allah babu shaidar da zan baku. Sai na cika ciki na tunda ku kanku ba ku san zuru ba. Kun san wahalar da na sha kafin na zo nan? Amma ba wanda ya ce min ga ko ruwa na sha. Dada ta ce ƙwarai da gaskiyarki. Ke Harira ka mata abinci, ke kuma Furera ki kira matan Lamido ki ce ko me suke su biyo jirgi daga Abuja su zo, hukuncin Ubangiji ya tabbata. Ana kawo mata abincin ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Daɗin abincin har tsakar kanta ga nama zugu-zugu, wanda rabanta da cin nama tun sallar layya ta bara, idan har bata manta ba. Ta ci ta sha zoɓo sai sannan ta fara washe baki tana dariya. Ta kalli Dada. To ko ki yadda ko kada ki yadda ni ɗin ɗiyar Maryama ce, ga hotunan da ta bani kafin rai yayi halinsa. Ta faɗa tana zaro hotunan daga bujen da yake jikinta, wanda suka san Maryama da wanda sai a hoto suka santa duk suka zaro ido. Dada girgiza kai ba shakka. Hukumun lahi la ajaban, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Maryama da su sallama ta yi da mu. Hawaye shaɓe-shaɓe Dada ta saki tana sake rushewa da kuka. Sai kuma ta dubi Shattu tana face majina. Ikon Allah, wato shi uban naki bararo ne? Shattu zaro ido kan bala'i, in ji ubanwa. Ta faɗa tana cizon yatsa. Dada ta zuba mata idanun tsofaffinta cikin gatse ta ce, in ji ubanki muji da ya sace mana ‘ya gudu da ita. Shattu ta girgiza kai haɗi da miƙewa a katifa ta yi kwanciyarta. Ba a dau dogon lokaci ba, bacci ya awon gaba da ita. Dada ta bi ta da harara. Wannan yarinya da gani ‘yar daro ce. Bari kakannin naki su zo. Ni za a bar wa ke sai na koya miki hankali tukun. Ke Fure, kira min su Lamido. Da ji sun taho? Furere ta amsa ɗaya bayan ɗaya suna ficewa daga ɗakin. Ko da Furere ta kira wayar ta ji shiru ta tabbatar sun taho kenan. Tunda ta san ba sa jin kuɗin jirgi kullum a tafe suke. Da tana zaune tana lazimi. Ita kuwa Shattu bacci take yi sosai abinta, cikin kwanciyar hankali. Liman na dawowa da ta sake bashi labari. Cikin farin ciki yake kallon Shattu da ba abin da ta ɗauko na uwarta, da alama can dangin uban ta ɗauko. Dan ban ga kamanni ba. Ya faɗa yana kallon Dada. Da ta taɓe baki. Yau kai ma dai ka faɗa.
yarinya kamar bararo ko fulanin daji. An yi magana ta ce in ji ubanmu. Bari su Sulami ɗin su zo sa tantance idan jinin su ce ko ba ta ba, sa san yadda za su yi da ita. Ni wallahi tilin sumar kanta nema da idanuwanta suke ban tsoro. Yarinya kamar ɗiyar jinnu don kyau. Malami dariyarsu ta manya kawai yayi. Ganin Shattu ta miƙe ba tare da sanin Dadar ba, tana ta hararta. Yo ki fito ki ce min kawai biki yadda da ni ba mana. Allah na tuba, me zan zauna ina muku ƙarya. Sallamar Sulami da ce yasa Dada yin shiru. Bata tanka ba. Allah ya sani tsoro yarinyar ke bata. Maraba lale da iyayen Maryama. Ku zo yau dai ku ga jikar ku ɗiyar Maryama. Da sauri suka ƙarasa ɗakin suna watsa idonsu a kanta. Ta kuwa ƙuri tana kallon su. Maman Maryama ta ce, Dada kada ki ce min wannan jinin Maryama ce. Dada ta taɓe baki. Babu wai ita ce Maryama ta haifo muku bararoji mai kama da ubanta. Ai mama bata ƙarasa jin abin da za ta ce ba. Ta ƙarasa da sauri ta kama ta rungume. Alhamdulillah. Ashe zan sake ganin Maryama? Shadda za mai jikinta, ai kuwa ba za ki sake ganin Maryama ba. Idan dai ba yau ke ma za ki bi ta yadda ta tafi ba. Ashe kuna son ta ko kasa ba ta burin ranta. Akan haka ta gudu ta bar gida, ta bar gatanta, ta gwammace rayuwa cikin daji. Lami da zama yana kallon yarinyar mai cike da tsiwa da surutu. Mama kuwa sake janta jikinta ta yi. Mun daɗe muna neman inda za mu ga Maryama, sai yau Allah ya nufa. Cewar Lamido, Dada ta girgiza kai. Yau ai kaga dalilin da yasa ba za ku ga Maryama ba. Tana cin kasuwar gumin dajin da ba wuta balle a samu TV. Ta ina za ta ji cigiyarta da ake. Bakin ciki na ɗaya ne, Allah ya ɗauke Maryama ba tare da mun sake ganawa ba. Sai bararren yarta da ta bar mana. Dada ta faɗa tana fashewa da kuka. Mama za ta yi, mama zama ta yi tabbas a kujera. Tana juya maganar Dada Lami ɗan kuwa Salati kawai yake ji. Yanzu Maryama ta mutu. Maryaman da ya daɗe yana nema ya nuna mata gata. Dama tuni ya yafi mata. Mama kuka ta saka sosai tana rungume Shattu a cinyarta cikin tsananin ƙaunarta. San bata damu da daudar da take jikinta ba. Shattu ta ji zuciyarta ta karye da tausayin kakanninta. Mutuwar Innaji ta dama da sabuwa kan. Ita ma ta rungume mama tana sake sakin kuka mai ratsa zuciya. Mama ta sake rungume ta tana shafa himilin gashinta. Tsawon lokaci suna cikin jimami kafin Lamido ya kalli Shattu ya ce ya sunanki. Murya a dashe ta ce Shattu. Lamido ya jinjina kai to ya aka yi kika gane nan kika zo. Ina so na ji labarin ki da garin da kuka zauna. Da labarin rayuwar Maryama a garin. Shattu ta gyara zama daidai lokacin da wani daddaɗan ƙamshi ya ziyarci hancinta. Tana ɗaga ido ta hango mai sallama. Da sauri ta miƙe tana ware ido tana faɗin Innaji. Mama ta kama hannunta zauna Aisha ba mamanki ba ce. Yayarta ce da take bi ana ce mata mamma. Mamma da take tsaye ta waro ido da ce mama. Kada ki ce min ƴan Maryama ce. Ina Maryama? Ina ƴar uwata? Alhamdulillah. Yau burina ya cika. Mama hawaye ziraro mata ɗan ta san za a yi haka. Ta sani sarai Dija ba ta da buri irin ta ga Maryama. Kullum zancen ta kenan. Shigowar samarin yaran Dijan ya yi daidai da lokacin da mama ta ce, addu'a ‘yar uwarki take bukata yanzu. Allah ya yi mata rasuwa. Wannan ‘yarta ce Aisha da ta bari. Gani suka yi mamma kawai ta zube numfashin tana ƙoƙarin ɗaukewa. Da sauri ‘ya'yanta suka yi kanta suna jijjiga ta. Haɗe da kiran sunanta amma shiru. Dada ce ta ɗebo ruwa ta watsa mata sai kuwa ta kawo ajiyar zuciya. Mama dan Allah ki ce min wasa kike ko mafarki nake. Ba Maryama ce ta ɓace ta mutu ba. Lamido ya miƙar da ita zaune kafin ya ce, Allahn da ya fi mu san Maryama ya amshe ta. Addu'a ta fi buƙata yanzu sai kuma ɗiyarta da ya bar mana. Mu dinga kallo muna jin daɗi alhamdulillah da wannan hikima ta Ubangiji. Da sauri mamma ta ja Shattu jikinta ba tare da ƙyanƙyaminta ba ta rungume ta. Tana ba ta sumba a gefen kumatu cikin nuna mata tsananin ƙauna. Take share mata hawaye tana kallonta. It's so much caring. Saurayin ɗanta da yake gefe Imran ya hau ba ta fuska. Cikin tsananin mamakin mamma da ba ta ƙyanƙyamin wannan yarinyar da dauɗa ta samu wajen zama a jikinta. Zuciyarsa ta tashi da fara yi saboda mutum ne shi mai tsananin ƙyanƙyami da tsafta har da ta siyarwa. Dan sai idan sai kawai baya ma son sake kallon wannan kwama calar. Ya buɗe kujerarsa wata ƙarama da ya shigo da ita. Daga motarsa ya zauna. Sai a lokacin da ta kula da shi duk da ƙamshinsa ya sanar da duk ahalin gidan. Zuwansa. Turarensa na Emuge. Ya karaɗe irin sanye yake cikin black jeans da white long sleeve shirt.
Murya da shi yake gaida Lamiɗo da Dada. Dada cikin mamakin halin nasa da ko da yaushe ta ce, jakadan Turawa, yaushe ka bayyana a ƙasar? Cije lips ɗin sai bai bata amsa ba. Sai Ammar ƙanin sai ce, yau kwanansa 2. Dada ta kyaɓe fuska. Ai dama shi ba za ka gan shi ba sai a dangin uwarsa. Saboda sun fi mu farcen susa. Ammar kai ne namu, Allah ya maka albarka. Yau wannan dama fuska kamar hadarin kaji. Wake maraba da shi, ga shegin tsaftar tsiya. Da ƙaƙale cikin banza. Da ƙaƙale aikin banza. Ko mu har a gaya mana tsafta? Ammar dariya kawai yake, shi ko Imran ya ƙara tsuke fuska. Shi yasa san baya son zuwa gurin tsohuwar nan mai shegiyar maganar tsiya. Lamido ya gyara murya kafin ya dubi Aisha. Ina jin ki Aishatu, ba mu labari. Aiko ta sake gyara zama ta jingina kanta a jikin Mamma. Ganinta suke kamar inna ji wallahi. Mamma ta ƙara janta jikinta duk da warin da bakinta da jikinta yake. Bata kyamace ta ba, tana sauraron yadda take ba su labari tiryan-tiryan. Kafin ta gama ba da labarin gaba ɗaya gurin kowa kuka yake. Ha Ammar, banda Imran da ya ɗauke gaba ɗaya haushin yarinyar yake ji. Ga shegen surutu kamar kanya. Ba mamaki ma ƙarya take ba jininsa ba ce. Idan banda haka mai haɗa su da bararroci. Yanzu haka haɗa baki aka yi da ita ta zo ta cuce su. Mutanen duniya da ba su da gaskiya. Musamman su ɗin da an san su a gari. Ya kamata ku bincika kafin ku tabbatar da gaskiyarta. Hakan kawai ya ce ja baki ya shiru kamar ba shi ya magana ba. Mamma ta ɗago Afsace za ta yi magana Lamiɗo ya ɗaga mata hannu. Ita kuwa Shattu wata harara ta zuba masa da ya sa shi ware ido. Yana kallon ta cikin mamakin rayin da ta nuna masa. Sai kuma ya yi kwafa. Dada ta gyara zama, yau saboda Allah ai gaskiya Bature ya faɗa min. Ni ma fa mamaki nake yi. A ce wannan bararo jinjinin mu ce. To ka faɗa a ce ina ka fito, don dai mutane masu kalan dangi. Sai kuma mu haɗa jini da bararo. Mamma idan ranta ya dubu ya ɓaci ta kalli Dadan kafin ta ja ƙafar Shattu. Ta nuna wa Dadar. Duk wanda ya san ‘yar uwarta Maryama ya san wannan kwafin ƙafar ta ne. Da hannunta Dada. Dada ki daina dakata Imran da shegen halinsa ɗin nan na bin ƙwaƙwafi. A ina ya san Maryama balle ya tantance jininta. Maryama da ta bar gida yana shekara guda. Duk ƙaunar da Maryama ta nuna maka ban mance da ita ba. Imran ya taɓe baki kawai, ita ko Shattu zaro hotuna ta yi. Ta miƙa Mamma da takardar da Innaji ta bata ta ce ta basu. Mamma na gani ta miƙo wa Lamiɗo. Baba, kalla ka ga wani rubutun Maryama ne wannan tabbas. Lamiɗo ya karɓa ya kuma shaida tabbas rubutun ɗiyarsa ne. Sun ci sun sha aka yi wa Maryama addu'a sannan su Lamiɗo mazauna Abuja suka fara haramar tafiya. Mama ta ce Shattu ta yi wanka da canja kaya. Kafin su wuce, Shattu ta haɗe rai san ba ta son zancen wanka. Mamma ce ta ce haba mana. Na zata za ki bar min ita mu koma Kano tare. Musamman ganin ba ni da ‘ya mace. Ashe Maryama ce za ta haifa mu. Mama ta girgiza kai Imran yana zaune a gefe yana addu'ar kada Allah ya sa mama ta amince. Banda rigimar maya za ta kai musu bararo gida. Mamma ta sake gyara murya cikin kwantar da kai ta furta. Dan Allah mama ki bar min ita. Kin ga ke kina da wasu ‘yan matan ga Hafsu ga nan. Ni kuma Allah bai bani haihuwar ɗiya mace ba. Haihuwar ma daga ‘ya'ya biyun ban sake yin ta ba. Mama ta girgiza kai. Gaskiyar magana addarsu ba zan iya ba su waɗancan da ke magana. Ina na gansu, kun kwashe su, kun kai can uwa duniya ke karatu. Yanzu kuwa ita zan dinga gani kamar Maryama da na rasa. Dada ta ja tsaki, ka ji min wani zancen shirme. Idan da wanda ya dace ya riƙe wannan ‘ya ai Dija ma ce fi sabilillahi. Tana da wata uwan ne bayan ita a duniya? Ai ita ce take da iko da yarinyar nan baki ba. Daga kawai kin haifi uwarta. Da haka na zartar da hukunci Dija ma ki tafi da ita. Ke kaɗai za ki iya da wannan bararojin mai ido a tsakarka. Ko samarin ki sa ladabtar da ita, musamman waccan maskila. Kafi mahaukaci ban haushi. Da idanunsa kaɗai sun isa hukunta ‘yar banza idan ta kamar ta ido. Ai gidan ta tara. Wani kallo Shattu ta watsa mata a zuciyarta ta ce sai na yi maganin wannan tsohuwa kafin ta sheƙa barzaho. Liman da Lamiɗo murmushi kawai suke ganin yadda mama ta haɗa rai. Alamar san hukuncin Dada bai yi mata ba. Sai dai ba yadda za ta yi da ita. Mamma kuwa sai murmushi take tana sake jin Shattu a jikinta. Daga gefe kuwa Imran ne yake ta watsu mata harara kamar ya shaƙi ta mutu. Tabbas banda an kusa bikinsa zai bar ƙasar da amaryarsa ‘yar Abuja a zubin London. In ji Dada, da barin ƙasar zai yi kafin a sake ganinsa ko sai an yara.
Ya kalli agogo yana miƙewa. Mama ya kamata mu yi haramar koma saboda akwai abin da dada ya sa ni a kamfani. Ban kai ga hattamawa ba kuma kin ga mota muka biyo. To masu saurare za mu dakata a nan.